الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى من قوة من قومي من إيقو أبسادكم قومي الله يسعي هدامو دومنشي قبل كراتومو أولنا مسلاتي من تار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أنقوغا أنكاتر إذا مكرم. من أروقا الله تعالى أبن دزام فدي الله سا البركة أتكينشي taba yau muna uku da watan Rabi'ul Thani shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya daidai da nawa wata 11 da watan 12 na shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa suratul anbiya. Zan koma mu tashi yau insha Allah baya kadan daga kan aya ta 37 kulikal insani min ajal insha Allah. Zan ga saboda a gama kan karatu insha Allah. Mi Allah ya ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kulikal insani min ajal sa'urikum yadda malamai suka kasu kaso biyu. Wasu na ga ana nihin al-sur'a gaugawa, gaugawa ita ce ajal ɗin wannan. Wasu kuma malamai sun ta yi ba akan ajal ba sur'a, akan din shine tura kulikal insan min din. Mun yi sharhi shi satin da ya wuce. Allah ya ce sa'urikum ayati la fala tastajirun, za mu gwada muku ayoyinmu ku bar gaugawa ma akan wannan. Kun ga wannan yana da bayani wanda yake shine za mu gwada muku ayoyinmu. Wani guri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, bi Allah ya ce karanto aya hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Ya isama za mu gwada musu ayoyinmu, sanurihim ayatina, sai mun gwada muku ayoyinmu daki daki. Za mu gwada muku ayoyinmu insha Allah subhanahu wa ta'ala fil afaqi, a cikin sarari, cikin sarari, cikin sama. Allah zai gwada mu ayoyin shi kala kala sai ya bayyana cewa lalle lalle babu mutuncin amma ibada da gaskiya sai Allah. A cikin sama, a cikin ƙasa, a cikin ruwa, duka Allah zai gwada mu ayoyin shi kala kala. A nan akwai misali kamar guda biyu da zamu bada domin mutane su gano cewa lalle lalle Allah yana gwada mu ayoyin shi a ko'ina. Idan muka dauka a cikin sama, a cikin sama menene ayoyin da Allah yake gwada mana? Zaka ga kamar misali lokacin da aka yi yakin Afghanistan, kun ga an samu wasu abubuwa da yawa na harkul ada. Kaga jirage sun taso suna karo da juna, wane ne wannan aikin Allah ne subhanahu wataala? Wane ne gama su ko gurɓacewar yanayi abubuwa su cakule sama ka rasa ina ma za su nuwa da duk technology kin ta su? Wafi fil afaqi hailu, misali a cikin ruwa. A wata shekara 1912 an samu wani ya kera wani jirgin ruwa wanda ake ce ma Titanic. Wannan Titanic ɗin wannan me shi sai fariya ya ce wannan jirgin ruwan ba abin da zai iya samun shi. Ya manta da Allah subhanahu wa ta'ala zai iya guda mu ayoyin shi akan wannan. Babu iya irin abin da ba a sa ma ba Titanic ɗin wannan na jin daɗi da morewa. Kuma an yi shi an bi sinadarai, an bi norm ta ɗaukan markaba
wanda take ta dan asi akai wanda yake shine shine kadir din nashi jirgin ruwan nan ya dau mutane kusan 3000 aka dinga yaya tashi a duniya aka dinga yaya tashi a duniya ciratike din shi ma kusan shekara akai ana ciratike wanda za a yi premier voyage da su a kewaya su gani cikin ruwa kusan shekara akai ana sayar da tiken shi sai da aka tsara komai ya faɗi aka shiga cikin jirgin ruwan aka tashi aka motsa wanda jirgin ruwan har yau dan bincike suna bincike akan shi yadda hi Allah ya durmiyar da shi gaba daya la ilaha illallah sun manta da Allah subhanahu wataala shi yayi fankama ya ci asiye din ma da aka yi masu reshar suka ce ai da fari wata wuta ce ta tashi a ciki bisu danta ba da wutan nan ta tashi sai ta rage karhin asiye din markabai da 75 cikin 100 sasakin kusa tana tahiya sai ta ga kawo wata kuma katuwa a gaban ta kamun su yi kwana masu direbobin mu na masu tukin sai da ya gogu ya kugi wannan kumai sai ya huji kusan mutanen nan kadan suka aka ceto gaba ɗaya sun durme sun halaka yayi fankama babu abin da zai iya samun wannan jirgi saboda ya kawata shi ya mance da Ubangiji subhanahu wataala lokacin da aka ce ma annabi Nuhu yayi jirgi da ya tashi an itace ne ya daidaita amma mai Allah ya ce bismillahi wa qalaqami ya bismillahi mujriha wa mursiha wa hiya tajri bi wannan jirgin ruwan Titanic babu iya irin kalar abin da ba a zuba mishi ba na karhi da na sekur da kananan jiragen ruwa da suke tafiya tare da shi amma ina sun yi kakaci ga Allah subhanahu wataala sun nuna isa ga Allah subhanahu wataala cewa babu wanda ya isa babu abin da zai samu wannan Titanic wanda wani dan jarida kusan shekara 30 yayi iya bincike kawai wai akan menene yasa wannan jirgin ruwan ya durmiya ga annabi Nuhu da ya jirgin ruwan shi Allah ya ce wa qalar ka bu fiha ku hau cikin ta jirgin ruwan wannan bismillah majriha wa mursaha tahiyyat da fannata da burkinta da tsayawarta bismillah gaba da sunan Allah bismillah ta tayi bismillah ta tsaya bismillah din kuna so tayi fa wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal Allah ya ce tana gudu a cikin mawji cikin kunwa na ruwa ka ce irka duwatsu ne jibal dutse kato ba ta yi komi ba ruwan kuma da ya yi tekun da Titanic ya rutse saboda wancan ruwan tufan na annabi Nuhu ya halakar da kowa gaba daya amma wannan ya shiga cikin teku ne kawai saboda fankama da suka yi garaje da Allah Allah ya gwada musu aya abu na farko kenan misali na biyu wani guri da ake ce mai zirin Bermuda a can wajen Florida America wanda gurin har yanzu yana nan an rasa menene a ciki ana ce mai triangle de Bermuda wata zawiya ce in an ce zawiya musallaka guri ne sukuwa ce guda uku an kewaye shi a tsakar teku ummi ya gitta a wannan gurin kwanan yau sai ya halaka kuma a san da inda yake daga saman shi daga kasan shi ya ci jiragen ruwa ya ci mutane ya ci jiragen sama farkon inda aka suka gano shi a yakin duniya na farko sojojin jiragen almai suka kewaya can wajen Florida za su kewaya su yi wata banna sai suka hau musu gurin gaba daya wur magana ta kare yana nan har yau sunan shi triangle de Bermuda sun rasa menene a nan menene a nan ba su isa ba har yanzu su gano ko menene a nan wannan ba aya ba ce babu wanda ya san meye Allah subhanahu wa ta'ala ya koya ne duk a tunaninsu sai su dinga cewa a'a cibiya ce wannan ruwa ya zo wannan ya zo gurin kwana da rokon ne duk abin da ya shiga to ina ne yake tafiya a kan shekara da shekaru abin yana nan ya tafi an rasa ina ne har yau
an tsatsare wajen a cikin rufa mai bin wajen triangle development wannan aya ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala akwai hadisin Jabir da ake tsammanin ko kotun iblis ce a wurin wasu daga cikin musulmi suna ganin kamar kotu ce ta iblis a wurin saboda hadisin Jabir da yake cewa da sai ga mutane ce ɗakin nan aljanna ne yake cewa su gurin babban su iblis din babban ba kananan kotu suke yawuce yawuce cikin duniya babban suka ce gurin sarauta shi ma abu sarwaye irin yadda Allah ya wa kana arshuhu alal ma shi ma abu sarwaye yake kuma yace wani mahaluki bai isa bai gitta wajen wannan sai wasu daga cikin musulmi suke ga kamar wajen wannan triangle development kamar gurin wannan ne Allahu a'lam shi dai har yau babu wanda ya san menene a wannan kaga ayoyi ne na Ubangiji subhanahu wataala fil afaki sannan kuma kan in abu sarari ne kan wata gobara wuta ta huto ga wata wuta nan tana ci Amurka an kasa kashe ta wuta ce kawai ta bala'i ta cinye wannan wuri ta wuce ta cinye wannan wuri ta wuce wuta ce a daji kawai musiba ce Allah ya kawo wanda ba aya bace ta Allah subhanahu wataala kai bari a cikin sararin ma sai Allah ya ce wa fi anfusi a cikin kawunan mu ka dubi kanka ka duba ka dauki mutum wa kwakwaldo shi misali daya kwaldo shi ta hin ordinator inda zai karanta da ita yawai ordinator ne mutum yayi da ko yanda take mu mun goro a shekara ta 2006 mun goro jami'an Madina mun bar ɗaya daga cikin malaman mu maharbaci ne na farko ya harace Qur'ani na biyu ya harace Bukhari ya harace Sahihul Muslim ya harace Nisa'i da Tirmidhi da Abi Dauda da Ibn Majah sittan sahihin gaba ɗaya ya harace su wannan bai kai ko duda ba ya harace su gaba ɗaya malamin wannan mun baro Madina wai yana harace kamus lisanul arab dictionary yake haracewa dictionary yanzu yake haracewa mun ka baro shi a 2006 shekara ta 2006 yanzu Allah bai harace dictionary saboda haka shi ilimi wattaqullahu wa yu'allimukumullah aya ce ta Qur'ani kawai ka ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da kai ka ji tsoron Allah kawai ilimi zaka yi babu wani ka dauko ka zaka canwa ka za a farani fahimi a yi menene fahimi kawai tsoron Allah kuma da yawan yi karatu sai da yi sai da naci sai da yawan yi karatu ka samu aya daya ko biyu ko uku sabai hadisi ingantacce yake cewa ku taba wuce aya biyar ba sai sun harace ta sun yi aiki da ita aya rabin fashi ka karanta ta sau 100 misali ka karanta rabin fashi din sau 100 ka duba duka ka karanta sau 100 ka ga ya zauna ko ba zai zauna ba eh wani malamin kwakwaldo yake cewa in baka karanta ba abu sau 70 in ya bace har da ka taba ce kanka zargi ko ka zargi kanka amma mu daga mun karanta sau 5 sau 10 sau shikenan ka harce shi kake kawo shi ita kuma kwakwaldo huda ce in ka ware huda ta da harda to ko da yaushe abinda zaka harna can ya yi nada inda kana harce aya 2 sai ka kaje kana harce aya 3 sai ka kaje aya 5 sai ka kaje kana harce safa ko ya mata ne kake yi kenan tashi ne za a yi da kyau da tukuru da tsoron Allah sai ka kai ilimi babu wani a dauko can a gangama ayi tsahe-tsahe a ce shi ne fahimi wani yana gaya mini zancen wani fahimi ya ce in za a gama shirkai wasu itace ne da wasu maganganu za a zo a gama a zuba a kwarya a zuba ruwan ya yi jajja gur ya ce da sahi ake gama shi da sahi in a gama shi rana tana nan inuwa tana nan sai rana ta yi koma nan wajen yamma inuwa tana nan bata kusa ko ku gane ba rana ta koma nan kuma inuwa bata komo ba gabas amma tana yamma kuma ga rana ta koma yamma kasu kai da kanka san wannan tsahi ne shirka ce kenan ya haɗu in ka sha duk abin da ka zauna inda abin da ka race ya zauna tsahi ne shirka ce Allah subhanahu wataala ta yi fahadainahu najdain mun shirya da mutum hanya biyu kowace hanya tana kai ka ga natija mu a musulunci ba natija ba ake aiki da ita a'a yaya kai ka zo da natija kalka ce mana ai yana ci hanya Allah tana kai ka ya ci hanyar shaitan tana kai ka ya ci amma a lahira ka shaka shi
eh fa hadainahum najdain hanya biyu aka shigar da kai imma ka bi ta hanya Allah ka cimma burinka a nan duniya imma ka bi ta shaydan ka cimma burinka a nan duniya amma sai ka sha kashi ranar kiyama uta ce ko Allah ke yi to haka al'amarin yake tafiya kenan zancan ai yana ci ba hujja bace a musulunci kace ai an yi ya ci wannan ba hujja bace a musulunci ya aka yi cin wace hanya kai ka biyo Allah ta yi fahadainahu najdain mun shiryar fahadainahu najdain mun shiryar da shi hanya biyu dan adam imma ka bi ta Allah imma ka bi ta shaida an fahimta ko saboda haka cikin kawunan mu da cikin sarari da cikin sama da ko ina Allah subhanahu wataala ya ce sai ya gwada mana ayoyin shi sai ya bayyana cewa lalle lalle shi Allah shine gaskiya sai mi gaba ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ذاك جيكا فريسنا تيما وي متى هذا الوعد وي القول لنا دكي كيكي يوم نتاشي كياما يوشني ودن نوني لو كم بيني وتشيكراتي زايشي إن كنتم صادقين إن حد دكس كبكيو لو كم بيني وتشيكراتي وي تاشي كياما أجي وانتا ساتن دي وچه مبوغا مسالي بو ونلو كتي تاكتي wata dimanche ce aka ce ga wani katar dutse ya zo planet Terra sun biyo hanya daya za a yi coalition aka wadi dat da rana da komi da komi aka ce za a kwace rana ne tashin kiyama yana hayo ta wuce da shekara da shekaru har yanzu bata zo la ya'lamul ghaiba illa Allah babu wanda ya san yaushe ne tashin kiyama sai Allah subhanahu wataala shine muka yi bayani abubuwa guda biyar a cikin karatun suratul luqman babu wanda yasan su sai Allah inna Allah indahu ilmu sa'a inna Allah indahu ilmu sa'a eh kenan hatta da annabawan shi waye shugaban annabawa annab Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to shi kanshi Allah ya ce bai sani ba yahi kowanne annabi tarqiya yahi kowanne annabi daraja annabi sallallahu alaihi wasallam to yace bai sani ba sai Allah kadai to kuma wani ne sai ce ya sani inna Allah indahu ilmu sa'a Allah shi yake da ilimin tashin kiyama babu wanda ya san lokacin da zai shi wai nazilul gaif shi yake saukar da ruwa daga sama babu wanda ya san za a sauko da ruwa ko ba a sauko da shi wai ya'lam ma fil arham shi ya san abin da ke cikin uwar ma'aiba in mace ta yi ciki ta bani adam ko ta dabba abin nan da yake cikin cikin nan babu wanda ya san shi sai Allah hatta da ashi'a da ake yi echography da ake yi sai bayan wata hudu ko sai su tsinkayo abin yana motsi su ce ko mace ce ko namiji ai ba daga an zuba hadisin da yace inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alqatan mithl dhalik thumma yakunu mudghatan mithl dhalik kwana 40 yana dashi nama ne ya zaman to gudan jini ya cakula ya garwaya kwana 40 ya zaman to gudan tsoka kwana 40 so uku kwana nawa wata nawa kamun wannan lokacin babu wanda ya san me zai babu wanda ya san abin da zai waya alamu ma fil aqam sai Allah ya ce ma tadri nafsum ma za ta kasu gada babu ran da ta san abin da za ta yi gobe yanzu nan dukkan mu nan babu wanda ya san abin da za mu yi gobe kai nan da minti biyar mun san abin da za mu yi la ya'lamu al-ghaiba illa Allah nan biyar shine wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut ai babu ran da ta san inda za ta mutu a wace kasa nan babu wanda ya san a wani gari zai mutu inna Allah alimun khabir Allah shine masani mai bada labari shi kadai wannan sune guda biyar ake cewa mafatihul ghaib wanda babu wanda ya san su sai Allah subhanahu wataala su ku suna cewa yaushe ne tashin kiyamar ga ya mu dat din le kumbiye ne a wace shekara ne in kuntum sadiqin in had da gaske kake law ya'lamu alladhina law ya'lamu alladhina kafaru inna la yakuffuna wujuhihim an-nar
subhanahu wa ta'ala hina la yakufuna an wujuhihim an-nar ranar da ba a buce huskokin su daga wuta ba a iya kauda su daga wuta wala an zuhurihim wala bayan su kawai an tura su ba a kauda su daga wuta walahum wala yusarun kuma ranan nan da ba bas ba a taimakon su kaida sun san suna tsamma wani bala'i takadirin magana da sun san wannan ranar gaba gaba za su yi da wuta gaba da bayan su ba a kauda su daga wuta ai da sun san suna cikin musiba da su yi wannan abun ba bal ta'tihim bal ta'tihim baratan fatabatuhum fala yastati'una raddaha wala hum yunzarun Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bal tashin kiyaman nan da suke tambaya ta'tihim baghtatan za ta zo musu briskuma shine baghtatan bara'i busu shirya ba ba a shirya ba kawai sai aga ya taso fatabahatuhum shi fatahulukuhum tahallaka su kuma fa fala yastati'una raddaha busu isa ba su maida ta in tazo tashin kiyaman nan wala hum yunzarun kuma ba busu isa ba a dakata musu a ce a dan dakata musu a wannan lokaci ta'tihim baghtatan baghtatan din wannan fatufaji fatabahatuhum malamun fasara suka ce fatu fatuhulikuhum wasu malamai suka ce a fatufajikuhum ta musu ta riske su busu shirya ba babu wanda ya san yaushe ne iya illa iya karta alamomin da annabi ya gaya mana alamomi kanana mun gan su a cikin darasin da suka wuce ko alamomi manyan ma mun gan su guda goma in ɗaya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan bayyan daɗewa zai zo za su zo ala tatra six sumo daga rana ta kullo zaka ji mahadiya bayyana zaka ji dujal ya fito zaka ji na ka tsalo ta fito za su goma nan da muka zana alamomin manyan manyan daga ɗaya ya fara kullowa to sauran musu dadewa za su ta kullowa za su ta zawa kawai Allah ke yi sai mi gaba wala qaristu muzira bi rusulun minkum wala qaristu muzira bi rusulun min qablika ma kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala sai an mushi iskili in dai kana kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kira kake sak zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala to ka tabbatar da sai an ma iskili sai an yi ta maka iskili duk mai da'awa sai an ma iskili kuma sai yayi hakuri da iskilin kuma wane ne mai da'awai ballighu anni walau haya kowanne mu mai da'awa ne ai da'awa ba sai ka je ka hawo mumbari ba ba sai ka je gidan radio ba gidan television ba sai ka je kai kaza ka a ballighu anni walau aya isar da sako na inji annabi ko aya daya ka sani ka zama mai da'awa kuma in dai za ka yi da'awan nan hailau sai ka yi hakuri da izgilin da za a maka wanda ka gaje shi daga gurin shugaban masu da'awa shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine sarkin da'awa sai Allah ya ce mi walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik Allah yana hakurkuta shi ma'aikatan da suke tun gabaninka ba su ma an musu izgili an musu izgili jiwa fa haqa bil ladina sakharu minhu sai azaba ta sabka haka ta sabka akan dukkan masu musu izgilin wannan ma kanu bihi yastahzun abun dan da suka zama to suna musu izgili mun ga tarihin su jiwa wanda tun a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya halakar da su wasu kuma bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya halakar da su kuma halaka wanda take ta wulakanci duk wanda suke musu izgilin wannan sai Allah ya ce mai kul man yakhluqukum kul man yakhluqukum bil layli wan nahari min ar-rahman bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun naam ka gaya musu wane ne ya tsaye ya tsare ku
da dare da rana in Allah ya so ya halakar da ku in Allah ya so ya halakar da ku da rana waye isa ya tsare in Allah ya so ya halakar da ku da dare waye isa ya halaka ya tsare ku waye sai ya tsare ku min arrahman daga Allah arrahman kun ga ana kon kuma arrahman ko saboda can baya ai mun gani me suka ce ai bisan mawane ne arrahman suka ce ai yana da biyu shi ma ko ya ce Allah kuma ya ce arrahman kenan shi ma Allah bi gare mun ga shi a darasin baya ko Allah ya ce duka sunayen shi ne to sai ake ƙara ga musu arrahman arrahman din nan dai su sani waye isa ya tsare ku ya tsare azabar Allah ya kawo muku azaba da dare ko da rana yawa daga cikin waɗanda suka halaka an halakar da su da asuba wani bin za a turo mala'ika ya musu kyaliya shikenan su waje haka ne ko waye isa ya tsare kuma aywa ma ya alamu junudu rabbika illahu namrud mi aka aiko mai saburowa uda saburo ita daiwa shine yake kakatin shine Allah ya ja da annabi Ibrahim yasa aka gangamu ta aka ce wa annabi Ibrahim Allah ya tsare shi kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim aka ce ya wuta ki zama to mai sanyi na aminci ga Ibrahim duk wannan yana cewa shi Allah ne sai Allah ya aiko mai saburo guda ta shiga hancin shi ta bai kwai a sama shikenan ita kashe shi ita ce sanje kashe shi wama ya alamu junudu rabbika illahu babu wanda ya san rundunar ubangijinka sai shi duk a ko'ina iya da runduna wanda in ya ga dama sai ya sa a kashe ka sai ya sa a halakar da kai an gane ko kenan babu wanda ya sai ya tsare azabar Allah da dare ko da rana in ya so ya tsare yesu ya yi azabtar da mutane balhum an dhikra rabbihim muridun bar dai su ga ambaton ubangijinsu muridun suna bujurcewa sun ki kawai sun koma ga bautar gumakansu am lahum aliha Allah ya ce ko ku suna da wasu iyayen gida alloli tamnahum min dunina wanda zata hana a musu azabun min dunina wanda ba mu ba la yastati'una nasar anfusihim suha uwayen gidan nasu allolin da suke yi ba su iya taimakon kansu da kansu ma ba wallahum minna yusahabun ballantana kuma su kiyaye azabar da za a yi musu daga gare mu yusahabun yahmun min al'adab bus isa ba su taimaki kansu da kansu wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za ka gansu suna kallon ka amma ba su gani kan ga sunan kwararrun an musu idanuwa an musu ado in ka kalle shi sai ka ga kwararrun iya kallanka shi ko baya gani icce ne baya gani bai iya komi da komi to kuma wannan sune za su tsare daga azabar Allah wanda in kuda ya hausu sai su kore ma kansu kuda abun akwai wawanci kuma shedan ya riga ya gama da su saboda wannan sai suka shiga tarkon shi dan su shiga wutar tare da su da shi Allah ke yi bal matana haulai wa abahu hatta tabala alaihim al-ghadab afala yarawna anna nati al-ardha nanqusaha min atrafiha afahum al-ghalibun Allah subhanahu wa ta'ala yace bal bar dai al'amarin yanda yake matana haulai wa abahum mun jiyar da dadi ga wa'annan da su da uwayensu mun shi da su dadin duniya hatta qala alaihim al-umur hadai tsawon kwanuka ya tsawaita a gare su sai ji dadi Allah ya tattara musu dukiya suka samu shekaru da dama a cikin duniya sai suka ware ji suke shikenan an samu shekara 40 an samu shekara 50 an ta yi 60 ana cikin jin dadi qala alaihim al-umur shikenan magana ta kare ji suke sai jin dadi afala ya rauna Allah yace ba su gani wai su duba su gani mana anna na'til arda nanqusuha min atrafiha muna zo ma kasar duniya gaba daya muna rarrage ta daga gehen ta gabas da yamma kusum da arewa min atrafiha afahumul galibun kuma sun za su iya rijaya mu yaya ne ake rarrage kasa daga kusum da arewa daga gabas da yamma da ko ina malaman tafsiri suka ce ay mautun nas mutuwan mutane zaka ga duk wasu manya sun tafi ba an rage ba duniya kenan an rage duniya saboda mai ilimi in ya mutu
duk ilimin shi ya tafi shi sai dai inda aka ci sa'a ya karantar da almajiran shi sun dauki wannan ilimi amma in yi tahi ba ta ake ba ɗan baho ba bai tombe iccen kuka ya faɗi shi kenan ya ke da ilimin shi wasu masu tafsiri sun ce ai daga mautul jama'a mautul nas da mautul jama'a duka mutane wasu sun ce a'a abinda ake nihin nan kusa haƙin nan ai mutuwar garurruka wani guri da gari ne tsohon gari za a kai wani yanayi ka ga babu shi garin ya ƙare sai kuma wani sabon gari ma shi za a kai wani yanayi kuma babu shi da haka ko da yaushe ne kana ganin tahiya ake shi dai abun fahimta a nan gurin ka ki ka so tahiya za ka yi kada ka kuskura ka yi jayayya da Allah subhanahu wataala kuma abun fahimta a nan Allah ya yanke maka hanzari tunda ya aiko maka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya maka addinin da shi Allah yake so ya aiko maka alqur'ani kenan kana da misalin ibadar da Allah yake so a rubuce kana da misalin ibadar da Allah yake so a aikace baka da wani hamzari bawan Allah illa iyakarta ka bi kawai abinda aka ce ra'ayinka bai ci a musulunci a gani na ba shi bane musulunci a'a mi Allah yace mi annabi shi yace shine musulunci an fahimta da kyau ko sai mi gaba ulinna ma umrukum bil wahyi wala yasmu'tum mad'a ila ma yunzarun qul ya musu ya rasulullah innama unzirukum bil wahyi bar dai ni ina muku galgadi ne da wahyi annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban annabawa gaba daya da me yake yin galgadi da wahyi saboda haka duk mai wa'azi in ba da wahayi ba yake galgadi yake wa'azin shi kayan banza yake surutai ne yake ka yi galgadi da wahayi menene wahayi shine alkitabu wa sunna hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne annabi sallallahu alaihi wasallam hadisan shi wahayi ne saboda da farko shi Allah ya tsarkake magana shi duk abin da zai wadi Allah ya ce wa ma ya duku akan san zuciye shi duk abin da ya wadi wahayi ne daga gurin Allah hadisi wahayi ne alqur'ani wahayi ne an fahimta ko Allah ya tsarkake ni ne magana annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya tsarkake zuciya annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ma kadaba alfuadu ma kadaba alfuadu ma ra'a zuciye shi bata yi bakariya abin da ta gani saboda duk abin da ya tsinka ya ga mana haka ne kawai Allah ya tsarkake zuciye shi sannan kuma Allah ya tsarkake ganin shi inda Allah ya ce ma zagal basaru wa kaga dukkan shi a tsarkake yake sallallahu alaihi wasallam dinda a tsarkake yake gaba daya sai Allah ya ce mana laqad kana lakum laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir dhakara Allah kathiran na gare ku koyi kyautawa uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir ga wanda yake kaunar gamuwa ga Allah da ranar lahira sai aka ce koyi kyautawa annabi zakabi annabi zakabi abin da ya wadi wahayi ne qur'ani wahayi ne ko da yaushe an ce yayi wa'azi da wahayi shi wahayin wannan ya kumshi abu biyu shine a qur'ani ake ce mai al-hikma Allah subhanahu wataala ya aiko annabi yayi wa'azi da al-qur'ani kuma da hikima shine al-qur'an wa sunna Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin surori ayoyi guda biyar cikin sura guda biyar cewa hadisi wahayi ne hadisi Allah ya sauko shi da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da farko a cikin suratul ali imran na biyu a cikin suratul baqara a cikin suratul juma'a a cikin nisa'i a cikin suratul ahzab dukkan wannan Allah ya gaya mana to mu karanto ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala yace laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi
ma mumunai baiwa idh ba'atha fihim lokacin da ya aiko daga cikin su mine rasulan min anfusihim ma'aiki daga karan kansu bani adam dan adam minene wannan ma'aikin yake yi yatlu alaihim ayatihi yana karanta musu ayoyin Allah wa yuzakkihim yana tsarkake su da mine wa yuallimuhumul kitab wal hikma na'am yana sanar da su littahi da hikima littahi shine mine alquran hikima shine mine hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam eh kenan aya ta biyu Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum ummiyina rasulan min da ko shine ya aiko a cikin ummiyin kan an ce ummi da Hausa ana cewa ummu wal jahilci wanda bai iya barbutu bai iya karatu wai wata mu'jiza ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam dan ka kuce daman ya iya rubutu ya iya karatu daman malami ne kaza kaza sai aka aiko ummi shine dum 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 yake bai iya ba koya mai ba gurin kowa kawai aka je na bari wannan bai san mu'jiza mu'jiza kawai malamin shi jibril ne bai da malamai a cikin mutane fil ummiyina kenan na'am rasulan minhum ma'aiki daga cikin su yatlu alaihim yake karanta musu mine ayatihi ayoyin Allah wa yuzakkihim yana tsarkake su sai ya ce wa yuallimuhumul kitaba wal hikma Allahu akbar iya karanta da su littahi da hikima shine hadisi aya ta uku Allah subhanahu wa ta'ala ce kama arsalna fiikum rasulan minkum arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatihi wa yu'azzibu wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun ayatan taqulu kama arsalna fiikum rasulan minkum kama yanda muka aiko muku ma'aiki daga gare ku yatlu alaykum ayatina yana karanta muku ayoyinmu wayuzakkikum yana tsarkake ku da gobi anya Allah wayuallimukum min halu aka ce kitaba wal hikma iya sanar da ku littahi da hadisi ya karantar da ku littafai littahin qur'ani da hadisi wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun kuma ya karantar da ku abin da kuku sani ba aya ta biyar wa anzalallahu alaykal kitaba littahin qur'ani da hikima duk wannan ayoyin dan ka gano cewa duk qur'aniyun wanda suke kiran kansu cewa su babu ruwansu da hadisi to wannan shirme ne sun tona halaka a kansu na'am ya zakai ma ka yarda qur'ani gaba da yin ba ta hanyar hadisi ba na'am kwata kwata sai ka yarda annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake ga karanta tarihi da yazo daga da gangaro lokacin da jibril ya kama shi ba zawa bai gida da gauga ya ci ma Hadija zambiluni wannan duka ba hadisi bane daga nan ne Qur'ani ya fara zawa ko to ya zakai kayar cewa shi ma aiki ne in ba ka raba da hadisi na'am dai hiwa kayar dungungun ba ka yarda ma ba ka da hujjar yarda da Qur'ani sai ta hanyar hadisi na'am ta hanyar hadisi ne Qur'ani na ka yi tabbata to dungungun ka ci ba ka sa hadisi kenan da ni kai yarda da Qur'ani ya kai ka san da gurin Allah na'am ba ku ne hujje ba aya ta gaba wadhkurna ma yutla fi buyutikum min ayati llahi wa al-hikma Allah yake ga mamatan annabi sallallahu alaihi wasallam ku tuna abinda ake karantawa a cikin gidajen ku daga ayoyin Allah sai aka ce me kuma wal hikma da hadisi wannan ayoyi guda biyar sun tabbatar da cewa hadisi wahayi ne daga gurin Allah subhanahu wataala babu zancen a saurara a cikin wannan duk wanda zai ce bayyabin qur'ani bayyabin hadisi to ya tabbata ya halaka ya tabbata ya halaka abu diyawa na addini bai iya samun shi sai da hadisi kun ba haka ba zai gurbatar da addinin shi kwata kwata ya cakula ya zamanto daga cikin wannan saba'in da zai shiga aljanna dai zai shiga annabtun ya ga mana addinin zai rabu 73
ɗaya ne mai shiga aljanna duk sauran mutum suka yi. Na'am. Suka tambaye shi ya Rasulullah wanne ne? Yace wanda nake kusan shirki da sahabbaina. Na'am. Ai duk abin da za a yi ka kuskura ka bar Qur'ani da hadisi ingantattu. Na'am. Duk abin da za a yi duk tausayin da zaka ba mutane a wa'azi ko duk izina din da zaka ba su kalka huta daga hadisi da hadisi ingantacce da Qur'ani. Amma duk sauran wani kisoshi da me ka ba mutum tausayi wannan duk shirme ne kake ja mushe ne. Na'am. Ayatullahi wal hikma. Ayoyin Ubangiji da hikima hadisi. Kuma anan gurin yana nuna cewa tafsirul Qur'ani bil Qur'ani yana da muhimmanci. Saboda ayoyin Qur'ani wasu suna fassara wasu. Duk mai tafsiri ya kamata ya dau wannan. Akwai littafi da aka yi na Muhammad al-Amin Muhammad al-Amin Shaqiqi. Tafsir ne muna galgadin ɗaliban ilimi da kowanne ya mallake shi. Tafsir na Muhammad al-Amin Shaqiqi. Tafsirul Qur'an bil Qur'an. Sunan shi Adwa'ul Bayan. Tafsirul Qur'an bil Qur'an. Qur'ani ya fassara Qur'ani da kai shi. Yana da muhimmanci wannan littafi wannan tafsir. Kuma sai tafsirul Qur'an bil Hadis. Tafsirin Qur'an da hadisai ingantattu su fassara ma al-Qur'ani. Amma ka shiga wani rakice-rakice kuma ka dinga nuna cewa wai a da ne ba yanzu bane ba. Shi Qur'ani shine lokacin Annabi. Shine bayan Annabi har yanzu shine har aqida duniya shine. Duk hukuncin da aka ma wancan ya zamanto mun dauki izina a kai shi. Kan a dinga zancan mutanen Annabi, Annabi Shu'aib a ce sun tauye muddu wai ka ce da su ake banda kai. A yanzu ma duk wanda ya tauye muddu yana cikin wannan azabin. Kan a dinga zancan mutanen Annabi Lut suna luwadi Allah ya halakar da su. A yanzu ma duk wanda ya yi wannan mugun aiki irin na mutanen Annabi Lut ya cikin halaka wanda take ita ce. Kenan Qur'ani shine da shine yanzu. Allah subhanahu wataala da ya halicce mu shi ya san wani irin da stop. Dan Allah ta yi wa kullum ja'alna minhum shir'atan wa minhaja. Da farko ne mun sanya musu shari'a da manhaji statute na rayuwarsu tun daga Annabi haƙƙi da sawa. Shi ne Allah ya aiko mu wanda za mu yi aiki da shi shine Qur'ani. Kenan shi wanda ya halicce mu shi ya san mu, shi ya san rayuwar mu, shi ya san me zai gyara mu a rayuwar mu. Sai ya ce wannan Qur'ani shine halayida har tashin kiyama. To kuma kai zaka shiga wani irkaniya da sauransu. Sai Allah ya ce mine warin masatun nafhatun min adabi rabbika layqulanna ya waydana inna kunna zalimin. Mun yi da fasara ayat ta baya qul innama unzirukum bil wahyi. Bar dai ina muku wa'azi ne da wahyi. Shine alkitabu wa sunna littafin Allah da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wala yumsatu nafhatun min adabi rabbika la yaquluna ya waydana inna kunna zalimin. Kamun mu kai nan wala yasma summu du'a bun basar bana. Wala yasma summu du'a idza ma yunzurun. Ai sum in ance sum kurma wanda baya shi. Ai baya jin kira in dai ba tarjuma mai ba aka yi. Baya jin kira in dai ba tarjuma mai ba aka yi. To sai Allah ya masalta wannan su ka hura wannan in ba Allah ya shirye su ba su jin kira. Idza ma yunzurun in ba kiran su ba aka yi aka fassara musu aka musu bayani baya yi wa su ji. Ko kuma wala tusma'u ba za ka iya jiyar da kira ba ga kurma wanda baya ji in dai ba an mai tarjuma ba an mai bayani ko ba haka na bane ba. Sai Allah ya ce mi wala in masatuhum nafahatun na min adab rabbik. Ko da yaushe da wata nafaha in an ce nafaha wani abu daga cikin azabar Ubangiji ko wani shiki ko kadan daga ciki ko kuma wata azaba ce ta Ubangiji dai in tasmin rabbika ta shahe su la yaqulun zaka ji suna cewa ya wailana inna kunna zalimin. Ya kai can lalle mun zamanto daga cikin azzalimai mun zalunci kawunan mu. Wani da muwazi na jiga wani da muwazi Thank you.
ونضع الموازين القسط زام دور معاوني نغسكيا ليوم القيامة قران القيامة فلا تظلم نفس شيئا أي با أظلم تدري دكومي نيني وإن كان مثقال حبة من خردل كودا كتم كتنك وآياتي تا تكومي سي أنزو دايتا فتينا بها سي منزو دايتا وكفى بنا حاسبين من إسما سلساه دكم تو أنا غرون كدوا موازين sai aka ce ma'aunayya za a dora mene ma'aunayya da yawa wasu malamai suka ce ai li kulli wahidin mizanu kowanne mutum ɗaya yana da ma'aunin shi wanda za a auna mai kayan shi tunda mawazin aka ce anan ba a ce ba mizan an fahimta ko kenan kowanne mutum da ma'aunin shi wasu malamai tafsir suka ce a'a saboda nauyin abun da darajar abun da girman shi shi yasa Allah ya dauki siga ta yawa ma'auni ɗaya ne amma za a auna kowa da kowa to wannan kenan to sai menene za a auna anan malaman tafsiri sun rabu kaso uku na menene za a auna ranar kiyama menene za a auna wasu malaman tafsiri suka ce ai abinda za a auna ranar kiyama shine aikin da kai shine za a auna kamar yanzu ga sallah ga ladanta ga azumi ga ladan shi to ladaddakin wannan su ne za a auna ko kuma zunubi ga banna ga zunubi kamar mutum yayi zina ga zunubin shi yayi sata ga zunubin shi to zunubin wannan su ne za a auna an fahimta ko magana ta malaman tafsiri na farko kenan suka ce ayyukan kuma ayoyin Qur'ani sun tabbatar da wannan ayyukan su ne za a dora a auna malumai bangare na biyu suka ce a aikin kanshi ita sallai ita kanta ce za a dauke ta a auna ai sallah wata tana da nauyi wata bata da nauyi in kai sallah da nutsuwa da khushu'i da komawa ga Allah da kuka zuwa cikin sallah saboda tuna balbalin bala'i da azabul Allah ba daidai bace da wanda kawai yayi sallah don mu yi mu huta ba dai bane ba na'am wannan tahin nauyi wannan zaka tashi tana kamshi ta yi sama ta kai gurin iko Allah wannan ku bata iya tashi a yayi mata watsa mai ta a huska sallah buga kotan zakara wasu kace to aikin da kanshi shine za a auna dukkan su kuma ayoyi sun tabbatar da wannan sai magana ta uku inda ke da koyi rikicin wasu malamai suka ce a mutunan da kanshi za a auna ala rama a to yi cewa mun ce girman da kyau hadisi ya tabbatar da wannan a cikin Bukhari cewa mutumin ne kanshi za a dauka a dora a cikin suke da shi da aikin shi su yi ƙarfi to amma na hadisin Abdullahi ibn Mas'ud lokacin da ya zo ya hagu sa wata itaciya ya kakkaɓo ma dabbobi wasu ciyawa sai wasu daga cikin sahabbai suna tare suke mai dariya saboda shi ramumme ne kuma da kaburkan shi siriri sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuna dariya da wannan kaburin halal ai wannan kaburin da kuke gani yahi innahuma la athqal fil mizan min jabal uhud wannan kaburin yahi dusun uhud nauyi abu sabskeli kenan shine za a dora abu sabskeli kaburin wannan nashi kanana da kuke gani anan annabi yace yahi dusun uhud nauyi kenan wannan ya nuna cewa mutumin ne za a auna da kanshi to dan anan gurin shine malumai suka ce dan kan mutum ya dauki cewa shine za a auna je ta cin tuwo ya kasai ta zama kato to gurin kai shi kabari ma wani abu ne hallawo daukan gawa ai shi sa anan gurin in an dauko gawa a dinga kokarin kama ma mutane da gaugawa saboda gawa nauyi gare ta za ga wani ya shawo ya ba wanda yazo ya kama mai amma a kama akwai lada ka kama ma wannan kan kuma musamman wanda suke tsaka su ne ba a kama musu sosai sai ga na gaba da na ba ake kama wannan sai kan dade a nan dinka ya tace mu ba a kama ma ba to dan kan mutun yace ai kato ne in ya zama kato ya zo bisa sikelin in ya zo bisa sikelin zai yi nauyi da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam yace da yawa zaka ga katon mutun la yasawi indallah ba uda bai kai nauyin sabro ba a gurin Allah saboda bai aiki kirki ba sabro ya yi shi nauyi a gurin Allah subhanahu wataala kenan abinda za a auna dai a takaice da kai da aikin ka ne za a dauke ku a auna
kuma ba nauyin ka bane nan duniya zai hagu sa sikelin a'a nauyin ibada ka ne saboda kaburin Abdullahi ibn Mas'ud suna mai dariya ko annabi yace yahi dutsun Uhud nauyi abu sa mizani kun gani kenan aikin ka ne nauyin ka sai mi Allah yace wanada'ul mawazin al-qista zamu dora ma'auni da adalci liyawmil qiyama ga ranar qiyama falla tuzlamu nafsun shay'a ba a zalunta mutum komi komi wanda kai ne zaka gani fa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran wanda yake aiki kwatankwacin zarra kiyashin zarra dan kankanta wanda idonuwa ba su gani sai an sa microscope kamar dan kananta shi kamar microscope yanzu an kana iya ganin microscope dan kananta shi sai ka sa microscope misali ko kutancin wannan kai inna alkhairi ne sai ka gan shi ranar kiyama haka in kai na sharri hallo sai ka gan shi ranar kiyama la khaira fi lazzatin ba'da al'ar babu alkhairi cikin jin dadin da tsiyata ke cikin bayan shi da jin dadi da wahala ta biya ga Allah dukkan su tahiya suke natijar su za su yi saura ko ba haka ba sai ya ji dadi akan banna sai jin dadin ya kare ya kare ko bai kare ba wanda ya je ya sata kudin sun kare shikenan wanda ya je ya zina zina yayi ya kare ba shikenan jin dadin ba ya kare ba kuma mi zunubin yana ila zunubin yana nan wanda ya sha wuya sallah ko da yaushe da azumi da kaza ba kare ba sai ya kare kuma me yake nan ladan yana dukkan su karewa za su yi su bar natija natija tana nan kuma ita ce za a zo ranar kiyama a auna mana wa in kana mitqala habatin min hardalin Allah yace ko da kutankucin kwaya ne na kumayya a taina biha sai mun zo da ita ranar kiyama shine kahuri aka bashi litafin shi zai ce fa mali hadal kitab la yugadiru saghiratan la yugadiru saghiratan wa la kabiratan illa sirran mi ke ga wannan litafin dan kankannan abu ma babba da karami sai da yake bance ya fade shi kowa bilatan ke shi ce za a raba mai kowa bilatan ke shi ce komi duka abin da kai wani malami yace a yanzu yace kartu mai muwar ce za a ba kowa tashi kartu mai muwar ce ta rayuwa ka gaba ɗaya za a ba ka saka gari duka kai ne a gudu ka ga kanan kana yi ka tuna ka wastu an gane ko bilatan ɗinka daga an baka in an baka a hannun dama kana ya ummu qara'u kitabiya ya ummu ha ummu qara'u kitabiya jama'a ku kalle ta ina in an ba yaro bilatan ya zo preme da zai yayin wani ya yake iya jin dadi haka zaka ji dadi an baka bilatan ɗinka wa amma man utiya kitabahu wa amma man utiya kitabahu wa ra bahari fa sawfa yad'u subura amma wanda aka ba littafin shi a bayan bayan shi biletan din shi aka dungura mai a bayan shi wasu malumai suna cewa a turtsa hannu a janyo daga baya a dungura mai fa sawfa yad'u subura zai dinga kiran halaka halaka wa ya halaka ya laitani lam uta kitabiya kai cewa zai dinga cewa da mun ba bani wannan biletan wace irin biletan ce wannan kaza kaza inda magana ta kare sai mi Allah ya ce mu komo ta balakan wa kafina hasibi Allah ya ce mu mun isa masu lissahi mun lissafa ya kare na wala qadata na labaran annabawa walaqad atayna Musa wa Harun al-Furqan Allah yace hakika mun ba annabi Musa shine Musa alayhi salam da dan uwan shi Harun Furqan mai rarrabewa shine al-Tawra wadiya da haske na addini wa dhikra lil muttaqin ta ambatu wa'zi lil muttaqin ga masu tsoron Allah dillahin da Allah ya sako haske ne ga al-ummai wanda aka aiko ma ku bu kaza ku tsira ku bu kaza ku hallaka kowanne al'umma amma dukkan annabawan sun hada akan la ilaha illallah
babu matancancin amma ibada da gaskiya sai Allah sai a lokacin annabin sai a sashi a ce shine rasulullah la ilaha illallah musa rasulullah la ilaha illallah harun rasulullah la ilaha illallah isa rasulullah hal aka zo kanmu ne yanzu la ilaha illallah muhammad rasulullah haka addinin Allah yake sahiya da kowanne annabi in yazo ya shahe shari'ar ma'aikin da yake bayan shi bambancin da ke da kai tsakanin manzo da annabi kowanne mai wa'azi ne mai kira ne zuwa ga Allah amma shi manzo ya zo da sabuwar risala daga sama ya zo da sabon aike yanzu misali da zamanin annabi Isa zuwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da za a aiko akwai a wasu annabawa to dukkansu suna kira ne akan littafin annabi Isa kenan shine manzo har zuwa Muhammadu da sabon Qur'ani an shahi annabi Isa yanzu kuma bayan Muhammadu kuma babu wani annabi shine khatamun nabiyina wa imamul mursalin sai Allah ya ce alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun su wannan muttaqin din masu tsoron Allah sune alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi suke tsoron ubangiji tsoro na mamaki a halin bake duk inda suka boye suka ga su kadai ne ba su saba ma ba Allah ko mun cikin duhu ko mun cikin miyane sun san shi Allah yana ganin su innal ladhi khalaqa adh-dhulama yarani wannan wanda ya halicci duhun yana gani na wa hum min as-sa'ati mushfiqun kuma dangane da tashin kiyama suna mutuka tsoron tashin kiyama domin su san ba ya za su kwashe yaya za a yi a ƙare lissafin wannan tare sun ranar kiyama suna dama ko suna bakon Allah sa muna dama sai Allah ya ce wa dhikrun mubarakun na ya samu hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so afa antum lahu munkirun yanzu ku kuma ku dinga inkarin wannan alqur'ani da dukkan abubuwan da ake gaya muku kuma ku dinga inkari kuna musan shi saboda haka tun mai san tsira ya koma ya bar hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani taraktu fikum ma in tamsaktum bihima lam tadullu annabi yace na bari a cikin ku abinda idan kuka damke su su biyu ba za ku taba bacewa ba abinda muka yi daga Allah ba mu la dan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah sha shi daga zakatan mu ya gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani ku mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shi ba